albarka, nishadi da darasi a cikin ku kalla ku gyara rayuwa. Assalamu alaikum jama'a, da farko sunana Abdulaziz mai gabatar da shirin darasin rayuwa. Shirin darasin rayuwa shiri ne wanda ke bayar da dama za mu gayyato muku manya-manyan jarumai, wato 'yan fim, mawaƙa, malamai, 'yan kasuwa, masoya da dai sauransu, da comedian da duk wanda ya kamata za mu gayyato shi. Yanzu yau muna tare da babban baƙonmu, wato Ibis, amma so samu ne ya gabatar da kanshi a gun. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Barka da zawwa. To barka. Muna godiya da ka karɓa katin gayyatar mu na zawwa cikin tashar mu ta darasin rayuwa TV. Ni ma ina godiya da kuka gayyato ni wannan babban zaure naku mai ɗimbin alheri. To da farko muna so ka gabatar mana da kanka a gurin jama'a da su san ka, su san kuma me kake yi. Gaskiya ne. To assalamu alaikum. Jama'a, ni dai sunana Abubakar Ali Rock, wanda aka fi sani da sunaye kamar Ibis Boss, Ibis Mazaje, Ibis Ɗan Hajiya, kuma garkuwar matasan Zandayar. To kamar ƙarin bayani bisa kan menene ma'anar garkuwar matasa? To shi sunan, in ka ji an ce garkuwa, duk Bahaushe ya san me ake nufin garkuwa. To kuma sai aka zo a matsayin laƙabin suna aka maida shi garkuwar matasa. Don yanzu kusan in ce ma mata ake garkuwar matasan zamani, amma cire an yi limitan shi a iya garkuwar matasan Zandayar. To abin da haka yake nufi, duba da cewa a sana'ar da nake yi kusan burina shine in ga ci gaban matasan wanda suke so su yi sana'a. Kamar ka ɗauka harkar waƙa ko harkar fim da duk abubuwan da suka shafi entertainment. To kusan ni kullum gaskiya ina tare da matasa, kuma matasan su nake goyon baya, kuma su nake ƙara son in ga sun shiga cikin sana'ar. To tambayar mu ta gaba. Na'am. Wani aiki kake yi a cikin masana'antar fim da duka, an ka ce dai harkar fim da waƙoƙi duka kenan ya gama komi da yake cikin masana'anta kenan dai. Wani aiki ka fi yi a ciki? To gaskiya idan ka ɗauka, ni aka ce mun harkar industry, tun daga rawa, na fi dama rawa, saboda gaskiya ban iya rawa ba, amma kowane ɓangare ba abin da ba na taɓawa. Ni mawaƙi ne, mai shirya fim ne, mai labari ne, kai duk wani abu da ka sani dai ana yin shi na industry fim. To gaskiya ba ɓangaren da ba na taɓa. To amma ka san an ce duk abin da mutum zai, ko da 10 za ka haɗa ko 3 za ka haɗa, to dole a cikin samu guda ɗaya ne wanda zai zama baiwarka. To gaskiya an ce min menene baiwa ta a harkar da ta shafi wannan abun, a matakin farko zan iya cewa ni cameraman ne, mai ɗaukan hoto kenan. To tambaya ta gaba. Me ya ja hankalinka ka koma fim da waƙa? To gaskiya abubuwan da suka sha hankalina suna da ɗan yawa, amma mafi akasarin, ko kuma in ce dalilin da ya sa hankalina ya karkata kan wannan sana'a ba don komi ba, don saboda ni na tashi a garin Zandayar da Magaram. Kuma tun da na tashi, dama na tashi ina ra'ayin fina-finai, kamar irin fim da ake yi, irin wanda ake sa a Tele Sahel. Kana ra'ayin? To bayan na tashi da wannan son su, to kuma sai kamar na yi lokacin ina makaranta, amma duk lokacin hutu ina zuwa Nigeria. To kuma da na je Nigeria sai na ga ana irin wannan abubuwan. Sai na ga a can an ɗauke shi ne a matsayin ma sana'a. To sai na ga cewa mu da muke yin shi a Zandar, na ga yin shi kawai ake yi haka. Tun da na lura cewa sana'a ce, to ni ma bari in sa ma raina cewa ina son wannan abu. To kashi mafarin da ya sa nake da ra'ayin wannan, kuma na komo nan Zandar nake yi, duba da cewa tarihin da ake bamu na cewa irin wannan abubuwan, harkar wasan kwaikwayo musamman, in ka ɗauka za a ga tushen shi a da Magaram ne. Cikin da Magaram ne, gaskiya haka ne, tunda da Magaram akwai tarihi na
harkar wasanni kala-kala sosai tun daga da har zuwa yanzu, kuma har yanzu ba a daina ba, ana kan ci gaba da yin abun ma insha insha Allah. Allahu To ba. ka ji dalilin da ya sa To a cikin wannan sana'ar na'am. ta fim da waƙa, wani ƙalubale ka haɗu da shi na rayuwa? Na san dai ba a rasa ba. To, duk da yake akan komai duk abin da mutum zai yi ba a rasa ƙalubalen rayuwa, kuma ƙalubale gaskiya suna da yawa. Saboda in na ɗaukan ma tun lokacin da na ɗauka a farko ina son in fahimci sana'a. San meye sana'a, me take Yawwa, ƙunsa a cikin lamarin? yawwa, to tun daga nan su ma wannan za a ɗauke shi a ƙalubale. Mai ƙalubalen dai da ya fi girma shine ƙalubalen cikin masana'antar, musamman ka ɗauka da na komo nan gari na ƙasa ta Nijar, na komo Zandar, nake son matasanmu kamar su inganta shi su maida shi sana'a. To a nan ne na samu ƙalubale da yawa, musamman abokanan sana'a, wanda kamar fahimtar mu ba ta zauwa ɗaya. In ka daidaita wannan abun sai wancan ya je ya rushe ma, in kai to yawwa, to wannan gaskiya shine zan ce ma har a yanzu ƙalubalen dai gaskiya da ya fi tada mun hankali. Damunka da yake nan. Damuna, yawwa. To wani jan hankali za ka ma abokan sana'a maza da mata masu son shiga cikin sana'ar wannan ta harkar fim da waƙa? Duk abin da aka ce da entertainment ya shafi dai komi dai. Gaba ɗaya. Ko ma me dai za ka yi dai, in dai harkar entertainment ne za ka yi wanda na ƙirƙira ka ce ka yi, ba na wani bane ba za ka yi. Wani jan hankali za ka yi ma matasa kan shi wannan abin da sauran mutane ma da kowa dai? To, da farko dai jan hankalin da zan yi kafin in kai ga zuwa matasa masu sha'awar su shigo cikin wannan sana'a, to zan fara jan hankali akan mu da muke cikin ta tsundum. Kenan ina kira ga abokanan aiki na wanda suke harkar waƙa, fim da duk abin da ya shafi entertainment, na cewar duk tafiyar da za a yi ta kai kaɗai, to babu nasara a cikin ta. Ko da ka samu nasara, gajeriyar nasara da kai kaɗai ne a cikin lamarin ba. Yawwa, amma kiran ka kira wasu tana iya yiwa ko wanda yake da baiwar ta kama dai, amma ta shaɓo take ba ta wuce to wannan ba kira shine nake ga jama'a duk wanda suke wannan abubuwan, in gungu ne na mawaƙa, ya kamata su haɗa kansu su zama ga gungun mawaƙa. In makiɗa ne su zama gungu. Kai duk abin da kuke yi ku haɗa kanku a guri guda, ba don komi ba don saboda wannan abin ya kasance muku sana'ar da za ku ci riba. Shine gaskiya kiran da zan yi zuwa ga wanda suke saboda su ma su san yake faruwa. Saboda na san akwai mawaƙa da yan fim wanda suke yi, amma akwai wanda ba su da gungu ko wance ba su da wata ƙungiya. Akwai wanda kawai shagon da kanshi ce yake bai son ya haɗa kanshi da wani, shi ma iya ganin kamar ya fi wani mataki wanda ba zai fita gurin hanyar wani ba, kuma bai san ba shi kuma yanzu wannan hanyar tashi da duka bata ɓullewa ta shiga dai ba. Bata ɓulle, ai abin da zan baka misali, in ka ɗauka mu da muke yin wannan sana'ar mafi yawanci yanzu a Nijar ko kuma a ƙasashen wanda suka shafi Hausa, duk wanda zai ce ma yana harkar fim ko waƙa, to yana yin koyi ne da Nijeriya. To in ka ɗauka Nijeriya suna da Kannywood. To menene Kannywood? Kannywood kamar gungu ne, kamar masana'antar ce aka yi. Ta ce guda ba. Yawwa, ta sana'ar ce. In ka ɗauka kuma a cikinta akwai ɓangaren mawaƙa, maraya, ɓangaren komi, maraman da kuɓe. Masu harkar nishaɗantar wato comedy kenan. Yawwa. Kuma gurin ɓangaren su daban. Duka akwai. To shine to abin in aka haɗin wannan shine kenan kun mai da abin sana'a, kun yi masana'anta. Masana'anta kenan ba. Yawwa, to kuma in an haɗu ne ni dai a tunanina, kuma a zahiri ma ga example za a gani a yanzu Nijeriya ta ci gaba sosai akan harkar da ta shafi harkar fim da waƙa da abubuwa. Gaskiya haka ne ba. To shine kiran da zan yi zuwa ga wanda suke sana'a. Sannan kirana na gaba shine zuwa ga matasa masu son su shigo wannan sana'a. Kiran da zan musu na farko shine duk matashin da yake so ya shigo sana'ar waƙa ko fim, na farko ya tabbatar cewa yana da wata sana'a wanda take hannun shi, wanda ta kawo mishi kuɗi. Yawwa, wanda ke dogara da cewar waƙa zai dinga yi ko fim ba. Saboda ko da ya samu wasu kuɗin shi ya riƙe a hannu, ba mamaki a waƙa ɗaya kuɗin su ƙare. Amma in kana da wata hanya wanda kake son ko hanyar kake samun kuɗaɗen ka,
sai ka ci gaba da yin abinka kuma za ka dinga yin abinka wanda zai shiga duniya amma muddin baka da kuɗi a hannun ka shiga wani harkar to kana cikin amma ni a tunani na kuma a yanda nake gani fa a wannan magana ta ka faka ce saboda ita harkar film industry haraka ce ta zuba hannun jari baka shigowa ka ce to daga shigowa ta yanzu zan samu kuɗi a sai ka zuba hannun jari kuma za ka samu to shine kiran da zan yi zuwa wanda suke son su shigo mutum ya rike aikin hannu ko wani abu wanda sana'a dai wanda take bashi dai ba in so sai ka zo ka shiga a cikin hallo ba ko da ka zo ka fara sun kare ka kowa can inda kake samarwa ka maida cikin lamarin wannan ba to shine to yanzu wani kira za ka yi ga masu yin fim sai su yi ɗaya ko su yi biyu sai su janye su koma baya to ka san wannan shi ba ma kira bane zan yi saboda ni ina cikin masana'anta ina cikin sana'ar kuma na san duka irin wannan matsalolin yana faruwa duk dalilin da zai sa ka ga mutum ya fara yin fim ko wata waka ya gaza shine dai wannan kira da nayi ga matasa kamar rashin aiki